Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri. Yau za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai gyara hotonsa ya cire mai background. Misali, kamar wannan hoton pic ɗin nawa, wannan mai background ne, wannan wanda aka cire mai background a ƙasa. Ga wannan an cire mai background ba komi, shi kuma wannan an sa. Ga asalin pic ɗin da na ɗauko, ka gan shi. To abu na farko da ake so, za ka shiga Chrome ko ka shiga Opera, sai ka shiga haka. Yawwa, za ka shiga wajen searching, sai ka goge. In ya ka goge an kuma babu, sai ka haƙura, sai ka rubuta remove bg, sai ka yi zoom sa haka, sai ka yi clicking ɗinsa. Yawwa, ga shi nan. To a nan abin da za ka yi, za ka shiga ka yi uploading ɗinsa haka. Yawwa, sai ka taɓa my pic, sai ka yi ga hoton da kake so ka maida, sai ka click, sai ka taɓa haka. Sai ka ɗan jira ya gama uploading. Bari mu bari ya gama uploading ɗinsa. Yawwa, ga shi nan yanzu ya cire mana hoto. Cire mana background. To sai ka danna downloading nan. Ka danna downloading. Yanzu ka cire background. Haka za ka yi ka cire background na hotonka. Mu haɗu a cikin shiri na gaba.